نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته فرقو دي باين غودي ياغا اوبنجي جان حاليتو مي كووا مي كومي واتو دا صلاتي غان محمد صلى الله عليه وسلم نا داوكي قدري نا كومي نيا زان غباتد دا wannan lecture kuma ba lecture kawai ba wana abin da na rubuta in Allah ya cika min buri na ina son mai da shi littafi dangane da abin da ya shafi ganin watan Ramadan ban yi wannan rubutu don in ci mutuncin kowa ko don in yi raddi wa kowa ba amma na rubuta ne don isar da sakon Allah da manzo gurgurdan fahimtata saboda haka zan karanta shi gurgurdan yadda Allah ya bani iko kuma kamar yadda muka sani wanda suke daga nesa ba mu yi tunanin za su samu zuwa ba wannan lecture ba zai karanto a zama ɗaya ba dole sai mun yi zama akalla biyu ko zama ɗaya da rabi kuma duka yau ya kamata mu yi shi to duk lokacin da aka ga kurewar lokaci wanda suke nesa suna iya tafiya wannan makala na masa suna da tambihul ulama wal muluk ma'anar makalar fadakarwa ga ainihin maluma da sarakuna fadakarwa ga suwa maluma da sarakuna kafin in ci gaba ina roƙon Allah shugabanmu na majalisar malamai ta ƙasa wanda ya bamu irin wannan darasi na jajircewa Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da yake jagoranta wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara bashi kariya ya taimake shi ya masa jagora ya taimaki wanda ya kafa wannan ya gafarta ma wanda ya kafa wannan kungiya da malamin sa wato Sheikh Ismail Idris bi Zakariya da malamin sa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi dukkan sauran malaman sunna inda duk suke Allah ka taimake su kuma tabbas kafin in gabatar da wannan lecture ina addu'a wa Sheikh Dahir Usman Bauchi wanda kowa ya sani babban malami ne na ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya amma jajircewansa da fitowansa da ya yi magana ta gaskiya akan ganin wata dole a jinjina masa da malamai da yawa sun goyi bayan abin da Sheikh Dahir Usman Bauchi ya yi to kila da mun samu nasarar yadda majalisar sarakuna za ta fahimci wannan al'amari haka yake a addini da kuma sai su zartar da hukunci to gaskiya wannan abin da ya yi mun yi matukar farin ciki mun jinjina masa kuma akan wannan kokari muna roƙon Allah ya saka masa da alheri Allah ya karɓa masa farko sai na ce alhamdulillahi alladhi amara bis-sawmi bi mujarradi subuti shahri ramadan al-mubarak wadi ya tabbata ga Allah da ya bada umarnin ay azumi daga kamawar watan ramadan qala Allahu azza wa jal shahru ramadan alladhi unzila fihi al-quran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamil ukhra من أيام الأكر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكمل العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بيان حكا فقط ولقد وقع مرارا وتكرارا الاختلاف بين العلماء حقيقه
ya shafa ruwa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wato sabani tsakanin maluma fi mas'alati hilal ramadan wa shawwal, dangane da ganin watan ramadana da kuma watan shawwal, li'anna fihima yakunu sawmu ramadan wal adha, domin a cikin waɗannan watannin ne ake yin azumin ramadana, ake idin wato layya. Kama waka a fi hadhihi as-sana al-mubaraka, kamar yadda ya faru a wannan shekara mai albarka ta hijira 1441, wanda ya daidai da miladiya 220 daidai ko kuma 2020 daidai, fara'aitu annahu min al-mustahsan, to sai naga yana daga abin da ya kamata, an aktuba shay'an wajizan, in rubuta wani abu takaitacce fil mawdu, dangane da wannan matsala, tabyanan lima badali min al-adilla, saboda bayanin abin da ya bayyana gare ni na hujjoji fil mas'alati, cikin wannan al'amari na ganin wata, wa nushan lil ulama, kuma dan ya zama nasiha ga maluma, wal muluku, da sarakuna, wal umara, da shugabanni, rajiyan min Allah ta'ala an yantafi bihi naf'an umuman, ina mai fatan Allah ya amfanar da wannan rubutu amfanarwa mai gamewa, wa yaghfira zillati, ya kuma gafarta mun tuntube na, wa kullu ma kana fihi min alkada'i, duk abin da ya kasance a cikin wannan rubutu na kuskure, wa min ataksiri, ko na takaitawa, to fa innahu minni, to lalle daga gare ni ne, arju Allah an yaghfira li, ina fata Allah ya gafarta mun wannan kurakurai, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi, fa ni'mal mawla wa ni'man nasir, madalla da abin dogaro na Ubangiji, madalla da mai taimako na Allah. Rubama yahjumu alayya ba'd al ulama, ba mamaki malamai da yawa su kawo mun hari, su yi hujumi a kaina, wa dalabatul ilmi, da ma daliban ilmi, bir rududi, su yi ta yi mun raddi, bit tajahili, wasu su jahiltar da ni, wa tabdi'i, wasu su danganta ni ga bid'a, sau da yawa ana iya samun wannan, to amma fa kallakitu bi misli zalika min ba'd al ulama, min ba'd ulama'i biladina, dama na sha karo da irin wannan daga shashin maluma na wannan kasa ta mu, fi ma mada cikin rubuce rubucen da nayi a baya, to in ma nayi karo da wannan, wa ufidukum ilman anna zalika la yahimmuni, to ina tabbata muku cewa wannan zage zage ba bai dame ni ba, wa man arada zalika fal maidan wasi, wanda yake bukatan ya jahiltar da ni, ya zage ni, ya bid'antar da ni, to ga dama nan ba iyaka, yayi ta fadin abin da ya ga dama, falyakul ma sha'a wala yaktasir, duk wanda zai fada ya fadi abin da ya ga dama, kar ma ya takaita, lakinnal muhimma indi, sai dai ni abin da ke muhimmi a wajena, huwa izharul haqqi bi dalilihi, shine in bayyanar da gaskiya tare da hujjarta, wa nasihatu li ikwani al muslimina, da kuma yin nasiha ga yan uwana musulmi, rajiyan min Allah al qabul wa tawfiq, da fatan Allah ya karba mun kuma ya bani muwafaka, sannan wa ana musta'iddun li qabul ma sabata min at tasih, kuma ashirye nake in karbi duk abin da ya tabbata na gyara in an kawo, wa ma wafaka al haqq min at tanbih, da abin da ya dace da gaskiya na fadakarwa ashirye nake in karba in gyara, a shirye nake da in karba in gyara in an kawo mun irin wannan gyara, walamma kana al mawdu fihi iktilafun shadid, to tunda darasin mu akan abin da yake da sabani ne mai yawa, ko hawilu insha Allah zan yi iya kokari na da dan Ubangiji, an azkura li kulli qawlin zakartu marji'ahu, duk maganan da na fada zan yi kokari in gaya maka daga ina na ciro shi, illa anni kasirul ba'i wa qalilul ilmi wal bahas, sai dai kuma duk da haka ina baka uzurin kaina cewa ban da zurfin karatu kuma ina da karancin bincike da ilimi, wa ma kana sawaban fa min Allah wahdahu la sharika la, dan haka duk abin da ka gani daidai a wannan magana to daga Allah ne, shi kadai bai da abokin tarayya, wa ma kana min kadayin fa minni wallahu wa rasuluhu bari'an min,
duk abin da aka gani na kuskure kuma to daga gare ni ne. Allah madaukakin sarki ya barranta daga kuskure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta daga kuskure. Waja'altul maqala fil fusul at-taliya. To na sanya wannan darasi a fasali fasali kamar haka. Al-awwal fasali na farko, kaifa yasbutu shahru Ramadan? Yaya watan Ramadan ke tabbata? Ta yaya ake gane tabbatan watan Ramadan? Al-faslu tsani, fasali na biyu, al-haqqu fi ma'na al-hadith as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fidr yawma yaftiru an-nas. Menene hakikanin ma'ana ta gaskiya na wannan hadisi da ke cewa azumi ranar da mutane ke yi, shan ruwa ranar da mutane ke yi, menene hakikanin ma'anarsa? As-salisu, fasali na uku, mata yajibu da'atu amirin aw ra'isin aw sultanin. Shin yaushe ne biyayya ya zama wajibi wa shugaba? Yaushe ne biyayya ya zama wajibi wa sarki? Yaushe ne biyayya ya zama wajibi wanda yake wato mai bada umarni? Shin kowane lokaci ne? Za mu gani. Ar-rabi'u fasali na hudu, wajibu taqdim da'ati Allah wa da'ati rasulihi ala da'ati kulli makhluqin. Wajibcin gabatar da haƙƙin biyayyan Allah wato ga Allah da wajibcin gabatar da biyayya ga manzon Allah akan kowane halitta, koma wane ne shi? Al-Khamis, darasi na biyar ko kuma fasali na biyar, al-khatima, rufewa. Al-faslu al-awwal, fasali na farko, kaifa yasbutu shahru Ramadan? Yaya ake samun tabbatar da watan Ramadana? Shin watan Ramadana me ke tabbatar da shi? Wa yasbutu dukul shahri Ramadana, to watan shigan watan Ramadana yana tabbata ne imma bi ru'yati hilalihi, ko dan ganin watan Ramadana da ido, wa imma bi ikmali sha'ban 30 yawman, ko kuma watan 8 na hijira ya kai kwana 30 daidai. Me hujja akan wannan? Li kaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ce idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru. In kun ga wata ku dauki azumi, in kun ga wata ku sha ruwa. In gumma alaykum fa akmilu iddata 30 iddata sha'ban 30. Idan kuma sama ta yi muku girgije ko hazo ko wani abu ya rufe, to ku ainihin cika kwana 30 a watan 8. To kashi gari ɗaya ne ga watan Ramadana, ko kun ga wata ko ba ku ga wata ba. Wannan hadisi ingantacce ne, riwayar Imam Muslim ya ruwaito shi. Kuma haka ya zo a cikin fiqhul ibadat, shafi na 220 na Sheikh Usaymin. Sannan kuma wasu malamai suka ce fasawmu yazbutu bi wahidin min umuril arba'a. Azumi yana tabbata ne idan ɗayan abubuwa guda hudu ɗin nan suka tabbata, ɗaya daga cikin abubuwa guda hudu in suka kasance. Al-awwal, abu na farko, kamalu sha'ban 30 yawman, watan 8 yana cika kwana 30 curcur, to azumin Ramadana ya wajaba, domin kashi gari ɗaya ne ga wata, ba mu da kwana 31 a cikin watannin musulunci. Na biyu, asani, abu na biyu da ke tabbatar da kamawan watan Ramadana, ru'yatu jama'atun mustafidatun, jama'a masu yawa su ga wata, allati yasta'ilu adatu tawadu'uhum 'alal kadhibi, wanda kuma al'ada ma ba zai iya ɗaukan cewa za su iya haɗuwa duka su yi ƙarya ba. Wasu sun ga wata a Sokoto, wasu sun ga wata a Kano, wasu sun ga wata a Yola, wasu sun ga wata a Yobe, wasu sun ga wata a Zaria, wasu sun ga wata a Kaduna, ba dama a ce duk su taru su haɗa baki su yi ƙarya.
to idan jama'a masu yawa haka nan suka ga wata, to azumi yana wajaba, Ramadana ta shigo. Bisharri Allah yadda'i kullu wahidin minhum ar-ru'ya, bisharri an yadda'i kullu wahidin minhum ar-ru'ya, kowannen su ya tabbatar shi ya ga watan da idansa. La annahu yadda'i as-sima min ghairihi, ba ya ce na ji wani ya ce ba, a'a shi ya gani. Kama ya ka'u li kasirin min al-awwam wa la tushtaradu fihim al-adala wal hurriyyatu wa dhukuriyya. To idan jama'a da yawa suka ga wata a garuruwa daban-daban, to Ramadana ta tabbata. Nan ba a sharɗanta musu cewa sai sun zama adalai ko sai su ƴaƴa ne ko sai su maza ne. Wannan shine abu na uku. Na ɗaya, kamar yadda muka faɗa, shine me tabbatar da cikan watan Ramadana kwana 30. Na biyu kuma ru'yatu adalaini, mutum biyu adalai su ga wata. Na uku kuma jama'atun mustafida. Na hudu kuma ru'yatu adlin wahidin bin nisbati liman la itina alahum bil hilal, mutum ɗaya tak idan ya ga wata. To musulunci ya yadda jagora ya karbi shaidarsa kuma a sanar al'umma ta ɗauki azumi. Wala yajuzu lil hakimi an yakuma bi subutil hilali bi ru'yatil adalil wahidi indama indana. Amma ga mazhaban mu ta malikiyya sun ce baya halatta a karbi shaidar mutum guda, amma bisa gaskiya ya halatta saboda hadisai da za ku gani a gaba. Mutum ɗaya in ya ga wata ya sanar, in aka karba shi kenan. Duk waɗannan hadisai sun zo a cikin hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala yalzamu sawm in hakama bihi, koda kuma ga mazhaban malikiyya, koda a ce jagora ya yi hukunci da ɗauki azumi da ganin watan mutum guda, to bai zama dole ba ga kowa ya yi. Illa liman la itina alahum bi sha'anil hilali, sai dai waɗanda ba su da kulawa da ainihin wato sha'anin ganin wata, to shikenan shaidar mutum ɗaya ya ishe su. Summa innama ra'a al-hilala wahdahu, sannan idan mutum ya ga watan Ramadana shi kaɗansa, yajubu alayhi an yuballiga bihi al-mahkama, wajibi ne ya isar da ganin watan nan ga mahukunta ash-shar'iyyati, wanda suke aiki da dokoki na shari'a. Wa yashhadu bihi, ya tabbatar ya shaida cewa ya ga wata a gabansu. Wa yathbutu dukulu shahru ramadana bi shahadati al-wahidi idhar tadahu al-qadi, to idan al-kali ya yadda ko kuma mai hukunci ya yadda, to wata tana tabbata da ganin mutum guda. Wa hakama bi shahadatihi, idan jagora ya hukunci da shaidar mutum guda akan ganin wata shikenan. Fa in rudda shahadatuhu faqad kala ba'd al-ulama, to da a ce kuma mutum ɗaya fa ake magana, ba wai mutane da yawa kamar yadda muka gani a Najeriya ba. Mutum ɗaya shi ya ga wata, to fa in ruddar shahadatuhu, idan an kiyarda da shaidar sa tunda shi kadai ne. Fakar kala ba'dul ulama, wasu malamai sai suka ce innahu yalzamuhu an yasuma, to suka ce duk da haka tunda shi ya gani dole ne akan sa ya azumi. Li'annahu tayakkana annahu ra'a al-hilal, dan shi yana da yaqinin ya ga wata. Wa qala an-nabiyyu, kuma al-hali annabi ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi dan ganin wata. Hadisin nan da din nake faɗa akwai takarijin sa a cikin wannan lecture din, bana son in dauka in ce Buhari wane ne ne saboda lokaci. Wa qad ra'ahu, to shi ya riga ya gani, to tunda annabi ya ce sumu li ru'yatihi, shi sai yayi ko da jagora bai yarda da shaidar sa ba. Wa qala ba'du ahli al-ilmi, wasu masana kuma suka ce a'a la yalzamuhu an yasuma, bai zama dole akan sa ya azumi ba. Li'anna as-sawma yawmu yasumu an-nas, kuma azumi ranar da mutane ke azumi. Wal fitr yawma yufdiru an-nas, shan ruwa ranar da mutane suka sha ruwa. Fa muwafaqatuhu lil jama'a khairun min infiradihi, to ya dace yayi azumin tare da jama'a yafi alheri da ya kadaita shi kadai yayi azumi din. Washi zuzihi ya wari. Wa fasala akarun, wasu malamai suka ce a'a wannan magana tana bukatan bayani daki daki.
daga ciki faqalu sai suka ce yalzamu as-sawma yalzamuhu as-sawmu sirran, dole ya dauki azumi tun da ya ga wata, ko da a boye ne yayi azumi ba tare da an sani ba. Li'annahu ra'a al-hilala, dan shi ya ga wata da idan sa. Wa yakunu sirran li Allah yuzhiru mukalafati al-jama'a, sai yayi azumin nasa a boye dan kar ya bayyanar da saba wa mutane. Haka yazo a cikin littafin Sheikh Usaymin da ake kira Fiqhul Ibada. Idan ka duba za ka gani a shafi na wato 220 daidai, wa kasabata an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min durukin kasira, hakika hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hanyoyi da yawa. Annahu qala, annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum faqdiru lahu 30, ku yi azumi danganin wata, ku sha ruwa danganin wata. Kun ga kenan ba inda aka ce ku yi azumi dan sanarwan sarkin musulmi, ko dan sanarwan sarkin gari kaza, ko dan sanarwan sarkin gari kaza. In sarauta ce a musulunce dai ba sarauta da take sama da ta annabi, ko akwai? Amma lokacin da yake raye bai hana mutane azumi ya ce sai ya sanar ba. Abin da ya ce mutane, in an ga wata ku ɗauki azumi, in an ga wata ku sha ruwa. Babu wani dalili guda ɗaya da ke nuna cewa in shugabanka bai yarda ka yi azumi ba kar ka yi, babu shi. An alakanta azumi ne da me? Da ganin wata. Shi yasa a wannan hadisi annabi ya ce in sama ya muku girgije, ku cika kwana 30 a watan Sha'ban. A watan ruwayan kuma ya ce ku cika adadin kwanakin Sha'ban. Wa sabata anhu, wannan hadisi Buhari ya ruwaito a hadisi na 1909. Wa sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kuma ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu ya ce la tuqaddimu ash-shahra hatta taraw al-hilal, kar ku gabata wajen yin azumi ga watan Ramadana. Kafin Ramadana ya zo ku fara azumi, ku ce kun tare Ramadana kar ku yi har sai kun ga me, har sai kun ga wata, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace har sai kun ga wata, aw tukmilu al-idda, ko kuma ku cika kwanaki 30 na watan 8. Thumma tasumu, to in kuka ga wata ko kuka cika kwana 30 watan 8, to ku fara azumi. Kaga kenan sharadin daukan azumi abu biyu: ganin wata, cikan ainihin watan Sha'ban kwana 30. Sai annabi ce thumma tasumu, to daga nan kawai ku dauki azumi. Ba inda annabi ya ce ku jira sai sarkin ku ya fada, ku jira sai wani ya fada. A sai kenan sarki ya fada, alfarma ce da Allah madaukakin sarki yayi masa a matsayin sa na jagoran musulmi. In an gani, jama'ar musulmi tana son ta ji daga bakinsa. Amma ba sharadi bane sai ya fada a yi, ba sharadi bane. Babu inda ake da wannan sharadin a musulunci. Saboda haka annabi ya ce sannan kuma idan kun ga watan, tasumu hatta tarawul hilal, ku dauki azumi, kar kuma ku daina azumi sai kun ga wata. Aw tukmilu al-idda, ko kuma sai kun cika kwana 30. Abubuwa nawa kenan sharadi? Biyu: ganin wata ko cikan watan Ramadana kwana nawa? 30. To sai ku aje azumi, kun cika azumin Ramadana kenan. A sai kenan shari'a ta yadda idan an ga wata kawai a ɗauki azumi. Wannan hadisi sunan na Imamun Nasa'i, ya ruwaito hadisi na 2126, haka kuma na Abu Daud 2336. Hakanan kuma Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad wato 314 juz'i na 4. Wal ahadisi fi hadha al ma'ana kaseera, hadisai da suke karantar da wannan manufa suna da yawa. Wa hiya tadullu ala anna al mu'tabar fi dhalika hiya ru'yatu huwa ru'yatu al hilal aw ikmal al idda, kawai abinda ake lura a daukan azumi shine ganin wata, ko kuma cikan kwana 30 ga watan azumin, ko watan da ya fita sai azumi. Shikenan, idan an ga wata ba sauran magana. Wa kad akhraja Abu Daud bi isnadin sahihin an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, Abu Daud ya fito da hadisi da madogara mai kyawu daga Abdullahi dan Umar,
Allah ya kara masa yadda yana cewa tara annasul hilal, mutane suka fito ana neman ganin wata, ana ta kokarin a ga wata, kowa yana duba sama ya ga wata. Fa akbartu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar yace sai Allah ya nuna mun, sai na bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin anni ra'aituhu, ni huna ga wata ya manzon Allah, ina gaya masa. Fasama, gari na wayewa, annabi ya dauki azumi. Wa amara an-nasa bis-siyam, kuma annabi ya umarci mutane su dauki azumi. Shedar mutun nawa? Mutun daya. To yanzu wanda yake kin karban shedar mutane bayan an ga wata, da gaske ne sunnan annabi ne wannan? Bai kamata malamai su yi fadakarwa akan wannan ba. Wani zai ce maka ai abin da yasa ake cewa abi kawai saboda kar a raba kan musulmi. To idan an hada kan musulmi a sabanin hadisi, me amfanin hadin kan? Kun bar shiriyar manzon Allah sai kuka je kuka ce kun hada kai, amma fa sai da kuka saba wa annabi, anya wannan hadin kan zai amfane ku? Ai wannan ba uzuri ba. Uzurin shine malamai su hada kai su gaya wa jagorori gaskiya cewa ka'idar azumin nan ga yanda yake. Saboda haka mun hada kanmu a matsayinmu na almajirai, mu gaya maka a matsayinka na wani ko wani ko wani, ba fa kai kake da ikon faɗin ranar azumi ba. Azumi an ta'allaka, an alakanta shi ne da ganin wata ko da shikan kwana 30. Dan haka ba wata hujja bayan an ga wata da zaka ce ba za a azumi ba, babu shi. Sannan kuma Imam Ahmad a cikin Sunan ya fito da hadisi, Ibn Khuzaima ya inganta hadisin da kuma Ibn Hibban daga Abdullahi dan Abbas, yana cewa anna arabiyan qaddama ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala inni ra'aytu al-hilal. Wani balaraban kauye, ku ji wannan abun fa, wani balaraban kauye ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabi inni ra'aytu al-hilala, na ga watan ramadana da idona. Faƙala, sai annabi ya masa tambaya mai sauki. Manzon Allah ya ce masa atashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, shin ka shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, shin ka shaida annabi Muhammad manzon Allah ne? Faƙala na'am, ya ce wallahi na shaida. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa na shaida kai abun Allah ne, abun bauta kai manzansa ne. Sai annabi ya ce fa'adhin bin nas ya bilal an yasumu gadan, ya ce bilal ka sanar da mutane gobe kowa ya dauki azumi. Balaraban da annabi bai san shi ba, shi kadansa ya zo ya gaya wa annabi wannan. Ga abin da annabi ya ce, daidai ne namu dubban mutane su gane su fada a ce an riga an fitar da press release. What is press release? Saboda haka wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi a cikin As-Sawm, hadisi na 2342, haka kuma Sunan Darimi hadisi na 1691. Duk sun ruwaito hadisin nan, annabi sallallahu alaihi wasallama kun ji yadda yake hukuncinsa. Kuma hadisi ya zo daga Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Imam Nasa'i, wanda aka samu daga Abdurrahman bin Zaid bin al-Khattab. Dan Zaid bin al-Khattab wata ran ya zauna ya yi wa mutane khutba, fil yawmin ladhi yashakku fihi, ranar da ake kokonto, faqala ala inni jalastu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yace musu ku sani ni tabi'i ne, na zauna da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sa'altuhum, kuma na musu tambaya dangane da abin da ke sa a dauki azumi ko a ajiye. Wa innahum haddathuni, sun gaya mun anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, suka ce abinda annabi ya bada formula na daukan azumi da ajiyewa shine thumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi wansa qulaha,
فإن قم عليكم فأتموا ثلاثين يوما فإن شهد شاهدان فصوموا وأفطروا تقام عند النبي يا مسو سكا قيامو النبي ياتي كدوكي أزمي دنغنن وطا ku aje azumi danganin wata idan girgije ya rufe muku sararin samaniya ku cika kwana 30 ba ku ga watan ramadana ba sai aban yau 29 to ku cika shi aban zuwa 30 kashi gari ku dauki azumi kun yi azumi 29 ba ku ga watan ramadana ku ga watan shawwal ba to sai ku cika azumi 30 kashi gari ku yi sallah amma sharadi idan ba a ga wata ba yace musu sai annabi yace idan an samu girgije ba ga wata ba to ku cika kwana 30 amma idan an ga wata fa in shahida shahidani shahidani idan shedu guda biyu suka bada sheda shedu nawa guda biyu suka bada sheda musulmani musulmai fasumu wa abdiru shikenan ku dauki azumi kuma ku sha ruwa to kun ga sai kenan mutum a bada sheda masu dimbin yawa kace baka yarda ba ba sunan annabi bane kuma duk wanda ya saba wa sunnar annabi idan ka bi shi to baka yi addini ba ba abin mutum akan saba wa manzon Allah walam yakul fihi amma a wata ruwaya ta Ahmad bin Hanbal bai ce musulmani ba amma ruwayan Imam An-Nasa'i ya ce musulmani wa ana amiri makka Haris bin Hatib kala ahida ilaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu umarni an nunsika li ru'yati mu yanka dan ganin wata fa illam narahu idan kuma ba mu ga watan ba wa shahida shahidan shahida adlin sai mutane biyu adalai suka tabbatar da ganin wata sunna sai mu yi ayyukan mu na ibada bi shahadati hima da shaidar da suka ba mu a sai kun ga kenan shaidar mutum biyu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama yana aiki annabi bai taba kin karban shedar wani cikin sahabbansa a ganin wata ba duk yadda kake da dan tsini annabi ya fi ka san tsini duk yadda kake da san gaskiya annabi ya fi ka san gaskiya amma idan aka bashi shedar ganin wata yana daukan azumi Imam Darul Qudni shi ya rawaito wannan hadisi kuma iznadin sa yana da inganci fa hadhihi alahadith wa ma jaa fi ma'anaha waɗannan hadisai da waɗanda suka zo da ma'anarsu ta dullu ala annahu yaktafi fi ru'yati hilal ramadan bi shahid al wahid al adli yana nuna kenan a sai ganin watan ramadan yana ma isa da sheda guda ɗaya adali me hujja ta akan wannan balarabin kauye ya zo yanzu mu karanta sunawa shi kadai me hujja ta akan wannan abdullahi dan umar ya ga wata sunawa shi kadai saboda haka shedar mutum ɗaya adali ma a musulunci ya isa a dauki azumi wa amma fil khuruj min as-siyami amma wajen fita daga azumi ayi sallan wato fitr ko to wa bi baqiyatu shuhuri da sauran watanni wala budda min shahidaini adalaini to ana bukatan akalla shedu biyu adalai jam'an bainal ahadith alwarida fi zalika saboda akwai hadisin da yace shedu guda biyu akwai kuma hadisin da annabi ya tabbatar da shedan mutum guda to in kai haka nan ka hada hadisan daga kai aiki da su wa bi hadha qala aktsaru ahli alilm da wannan ne mafi yawan mutane masana suka fadi wa huwa alhaqqu li dhuhuri adillatihi wannan ita ce gaskiya saboda hujjojin sa sun riga sun bayyana wa min hadha yattadihu almurad birru'ya wannan zai nuna maka abinda ake nufi da ganin wata kenan wa idan to tunda haka ne fa inna shar'a kan ayyana tariqata li tahdid bidayat as-sawm asai shar'a ya riga ya bayyana mana hanyar da za a bi dan fara azumi ya iyakance mana hanyar fara azumi fara azumi ba da lissafin masu tauraro bane masu taurari su ce sai sun gani a fara azumi ba wai abinda masu na'urar zamani suka faɗa ba ne wannan ba shari'a ba ce shari'a bai ce sai an saurari abinda masu na'ura don wani ya ce ba za a ga wata ba gaba ɗaya wai masana kimiyya yaya aka yi annabi ya gamsu da addininsa a lokacin da babu su mu kuma ba za mu iya gamsuwa da dokokinmu ba don yanzu suna nan nan annabi ne ya fi cika ko namu saboda haka kenan ga iyakoki
ga dokoki nan na iyakance lokacin fara azumi da aikin haji shine me wahiyar ru'ya al-ayniya a ga wata da ido ko kuma a cika kwana 30 ba ruwan musulunci da magana cewa na urorin zamani akan ganin wata babu ruwan musulunci da wannan idan na urorin zamani suka taimaka mana wajen tabbatar da abinda annabi ya ce fa marhaban amma idan za su samu sabawa abinda annabi ya ce to fa mardudun ba za mu karbe su ba ja'a fi nida'i rayyan fi fiqh as-sawm wa fadl ramadan a cikin wannan littafi wanda Abu Turab Sayyid bin Hussein ya rubuta a ciki sai yake cewa ga magana dai wa kazalika naqulu fi umumi qawlihi ta'ala yace haka na zamu ce a fadin Allah madaukakin sarki da yace faman shahida minkum shahra falyasum al-baqara wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam da fadin annabi da yace idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru sai yace wa hadha al-qawl kama tara lahu quwwatun bi muqtada al-lafzi wan nazar as-sahih wal qiyas as-sahih yace to ai wannan magana in kun gane ku dauka faman shahida minkum shahra falyasum yace wannan magana tana da matukar karfi wajen lafazinsa da kuma duba ma'anar maganar tana da karfi mai inganci da wajen kiyasi na tunani fi ma za fi tawkit ash-shahri ala at-tawkit al-yawmi ya ainuna wato lokaci na gane wata ya ta'allaka ne da lokaci na yini na dare da yini ba wai na yi amfani da na'ura ba saboda haka ku daga kanku ku kalli sama a daren da ake sa ran ganin wata ku duba in ba ku gani ba ku cika kwana 30 in kun gani magana ta kare wa zaaba ba'd ahli al-ilm ila anna ulul amri ila anna al-amr mu'allaq bi wali al-amr fi hadhihi al-mas'ala amma wasu malamai sai suka tafi ga cewa wannan al'amari na ganin wata an rataya shine ga jagorori fa mata ra'a wujubas sawm duk lokacin da jagora ya ga wajibcin yin azumi awil fitri ko kuma ya ga wajibcin yin shan ruwa mustanidan bidhalika ila mustanid ash-shar'i amma shi ma jagoran yana jingina wannan tunanin nasa ne zuwa ga majingina ta shari'a ba ta ra'ayin kansa ba ila mustanid madha ash-shar'i yana jingina abin ne zuwa ga majingina ta shari'a fa innahu yu'malu bi muqtadahu li alla yukalifu an-nasa to anan inda ya jingina abin ga majingina ta shari'a shine yace me mun jira mu ji labarin ganin wata ba inda muka ji labari kaga shikenan majingina ta shari'a ce mun jira mu ji labarin ganin wata aka ce mutun ɗaya ne ya ga wata da muka bincika sai muka kasa gane mutumin kaga majingina ta shari'a sakamakon haka nan ayi azumi sai jibi ayi sallah wannan yayi daidai dole ne kowa da kowa ya masa da'a amma idan yace na fitar da jawabi no going back to mustanid ash-shar'i ne wannan to kaga nan ba magana ba ruwan shari'a da wannan magana ta sa wasadalla haula'i bi umumi al-hadith masbatun wannan magana suka ce dan hadisin da annabi ke cewa as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yaftiru an-nas shi yasa suka faɗi wannan magana a cikin littafin Muhammad al-Munjid juz'i na 8 shafi na 84 wanda ake kiransa durusul li Muhammad al-Munjidi yana cewa idza ra'a rajulun sikatun min al-muslimin al-hilal idan mutum guda daya amintacce daga cikin musulmi ya ga wata samal muslimuna kulluhum to musulmi duk sai su dauki azumi fi arja'il ardi duk musulmi a bayan kasa su dauki azumi me yasa ka faɗi haka yace li kaulihi sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi saboda abinda annabi ya ce ku yi azumi dan ganin wata ku sha ruwa dan ganin wata la hisabati wala falkiyat walakinahu dalilun ainiyyun yace ai wannan ba lissafi ne irin na masu bugun kasa ba ba kuma masu harka da taurari bane a'a dalili ne wanda ido ya gani al muslimu sika alladhi yusaku bihi bi basarihi kai wa kabarihi musulmi amintaccen da aka amintu da kaifin ganinsa wa kabarihi da labarinsa idza ra'a al-hilala in yaga wata samatil umma kulluha duk al'umma sai azumi
ya sake cewa wa mara al-hilal wahdahu yajibu alayhi an yuballiga bihi al-mahkama ash-shar'iyya, wanda yaga wata shi kadansa, kun ga shi kadansa wajibin sa ne ya sarda wannan zuwa ga mahukunta ta shari'a, wa yashhadu bihi, yazo ya tabbatar musu cewa yaga wata, wa yathbitu duqul sha'r ramadan bi shahadati al-wahid, in an yi haka nan to tabbatan shigan watan ramadana yayi da shedar wannan mutumin guda daya. Amma idhar tadahu al-qadi, idan alkali ya gamsu da hankalin sa, ya gamsu da kaifin ganin sa, ya gamsu da addinin sa, wa hakama bi shahadati, kuma yi hukunci cewa lalle wannan mutumin yana da nutsuwa, na yarda da abin da ya faɗi, shikenan mutum daya fa. Wannan ita ce shari'ar annabi, mutum ɗaya ne tak, amma idan alkali ya tabbatar shikenan. To wai alkalin nan me ake nema ya tabbatar ne? Ai ba wani magana bane mai yawa. Ina kake gane nan kai ne kaga wata mai sunan ka Abubakar? Tsakanin ka da waye ce tsakanina da Allah, kuma na yi imani wa bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad ne manzon sa, ni na ga wata. Shikenan magana ta kare. A wanda yazo ya ce annabi ya ga wata, annabi bai taɓa ganin sa ba? Wani dogon tambaya annabi ya masa? Ni ce masa kashe da ba mutar da gaskiya sai Allah ya ce i, kashe da ni manzo Allah ne ya ce i, ce ku ce ku sanar a dauki azumi, yaushe za ku rika ta bamu wahala a ga wata, ku ce ba za ku sanar ba. Saboda haka wannan shine. Amma fa in rudda shahadatuhu, in an kiyada da shedar sa, wai ya za a kiyada da shedar haka kawai? A'a, da aka bincike shi sai aka ga yana kame kame, sai shi ma bai ga watan ba. Faqad qala ba'd al-ulama, sai wasu malamai suka ce to tunda an kasa gamsuwa da jawabin sa, innahu yalzamuhu an yasuma, to shi dai shi kashin kansa ya zama dole akan sa ya azumi in ya tabbatar ya gani. Li'annahu tayakkana annahu ra'a al-hilal, dan shi ya tabbata cewa shi fa ya ga wata. Wa kad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, tunda annabi ya ce sumu li ru'yati, in kun ga wata ku dauka, kaga baya nufin ka jira kowa kenan, tunda kai ka gani ka dauka. Wa hadha qad ra'ahu, shi kuma ya riga ya gani. Wa qala ba'd al-ilmi, wasu malamai suka ce a'a, tunda ba a karbi shaidar sa ba, la yalzamuhu an yasuma, bai zama dole ya azumi ba, annas sauma yawma yasumu an-nas wal fitr yawma yafturu an-nas, domin azumi tare da mutane shi yafi, shan ruwa tare da mutane shi yafi. Wa fasala akaruna fa qala, wasu malamai suka ce a'a, ga yadda bayani yake dake dake, yalzamuhu as-sawmu sirran, ya dauki azumi amma a boye. Fa yalzamuhu as-sawmu li'annahu ra'a al-hilal, me yasa suka ce dan shi ya ga wata? Wa yakunu sirran, me yasa aka ce ya boye? Li'alla yuzhira mukhalafatil jama'a, dan kar ya bayyana da saba wa jama'a. Haka yazo a cikin fitihul ibada na Imam al-Usaymin, shafi na 220 dai. A cikin abhas na kibarul hay'atul ulama, hay'atul kibarul ulama, suna cewa arabian magana ta hudu, al-mu'tabaru shar'an fi isbati shahrin, fi isbati shahr al-qamari, huwa ru'yatul hilali faqat duna al-hisabi sayri ash-shamsi wal-qamari lima yati. Suka ce abinda ake lura da shi a shari'ance wajen tabbatar da wata da ke kamawa a sama, watan da shi muke ibadan mu na Ramadana, na aikin Hajji da shauransu, ko to wajen tabbatar da watan da ke kamawa a sama, yace hanya guda ɗaya tabbatacciya shine ganin watan, ba wai maganan lissafi na tafiyar rana ko tafiyar wata ba. Me yasa suka faɗi haka? Suka ce dan kuwa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama amara bisawmi liru'yati alhilal wal iftar laha, don annabi yayi umarni a dauki azumi ne in an ga wata, yayi umarni a sha ruwa ne in an ga wata. Fi kaulihi sumu liru'yatihi wa had wa adru liru'yatihi wa hasara zalika fiha bi kaulihi, sanne saki takaitawa yace kai babu dalilin daukan azumi ramadana fa in ba ga wata ba, sai dai an cika kwana 30, babu dalilin ajiye azumin ramadana fa in ba ga wata ba sai in an cika kwana 30. Yace fala la tasumu hatta me tarahu, kar ku yi azumi sai kun ga me, sai kun ga wata, a'a hatta yu'linul sultan, haka ne? Akwai hadisi mai kama da wannan, amma me aka ce la tasumu hatta tarahu, kar ku yi azumi sai kun ga wata?
wala tuqiru hatta taraw, kuma kada ku ajiye azumi har sai kun ga wata. Haka annabi ya takaita abin. Wannan hadisi duka da nake karantawa ingantattun hadisi ne. Wannan yanzu da na karanta Imam Muslim ya rawaito hadisi na 1080. Hakan nan kuma Sunan Nasa'i hadisi na 1122. Haka kuma Sunan Abu Dawud hadisi na 2330. Sannan kuma Musnad na Ahmad bin Hanbal juz'i na 2 Shafi'i na 5. Sannan Muwatta na Imam Malik hadisi na 1634 da dai sauransu. Saboda haka wa amrul muslimin idza kana alaihim gaimun bis wa amrul muslimin idza kana gaimun lailatu salasina an yukmilu al-idda, sai aka umurci musulmi idan akwai girgije a sama basu iya ganin wata ba, to shikenan su cika kwana 30. Walam ya'mura birruju'i ila ulama'in nujum, ba ce ku koma lissafin malaman taurari ba ko kuma masu na'urorin zamani ba. Wannan ba magana annabi bane. Magana annabi ganin wata ne cika kwana 30. Walau kana qauluhum aslan wahdahu aw aslan akar fi isbat ash-shahr, inda a ce komawa ga masu ilimin taurari ko masu lissafi shi kadai ne gaskiya, ko kuma shi ma wani shashi ne na gaskiyar akan tabbatar da ganin wata, la amara bi rujui ilayhi, da annabi ya ce a koma gare su. Wadalla zalika ala annahu la itibara shar'an lima siwa ar-ru'ya, wannan ya nuna kenan a ganin wata babu abin da ake lura da shi a shari'a sai gani. Ganin watan shi ake da bukata, ba wai a'a maganan turawa ba za a ga wata ba, ba wai maganan a'a sai sarki ya ce a'a, babu inda aka ce wannan. Aw ikmalil idda 30 fi isbat ash-shahr, ko kuma cika kwana 30. Wa anna hadha shar'un mustamirrun ila yawm al-qiyama, wannan kuma ita ce shari'a mai dogewa har zuwa ranar al-qiyama. Wa ma kana rabbuka nasiya, ai ubangijinka baya mantuwa. Akwai abin da Allah ya jahilta ne? Inda akwai wani dalili da ake iya tabbatar da ganin wata da shi, ko kuma da akwai wani dalili da ya zama dole sai in sarki ne ya ba ku izini za ku dauki azumi, ko an ga wata ba za ku dauka ba sai da idan sarki da Allah ya faɗa, da annabi ya faɗa, duk duniya ba wanda zai kama ka inda Allah ya faɗi wannan ko annabi. Za a ce maka a ai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu atti'ullaha wa atti'ur rasul wa ulil amri minkum, za mu zo kan wannan magana. Qala al-allamatu Abdul Aziz bin Baz rahimahullah fi kitabihi majmu'u fatawa, a cikin wannan littafi nasa Sheikh bin Baz yana cewa walamma kana hadha al-mawdu' lahu ahammiyya kaseera li ta'alluqihi bis-sawmi wa fidrihim wa hajjihim, yace da yake matsalar ganin wata yana da muhimmanci mai yawa dan ya ta'allaka da maganan azumi na musulmi da shan ruwa da aikin hajjin su. Ra'aytu an aktuba fi dhalika kalimatan mu'jizatun tatadammanu idahil haqqi wa ibdali diddihi, yace to bari mu kono rubutu takaitacce wanda zai kunci bayyanar da gaskiya kuma ya bata duk abin da ba gaskiyar bane. Fa aqulu, sai yace innal ahadith as-sahiha kad istafadat, yace hadisai ingantattu sun zo da yawa a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, bil itimadi ar-ru'ya wa ikmal al-idda, akan cewa ayi dogaro bil amri bil itimadi ala ar-ru'ya, akan umarni cewa ayi dogaro da ganin wata, wa ikmal al-idda da cikan kwanaki, wa adamul iltifati ila al-hisab, ba ruwanmu da komawa ga masu lissafi, masu taurari, masu tafiyar wata da sauransu. Fa wajaba ala al-muslimina jami'an, dan haka ya zama wajibi akan musulmi gaba dayansu, aina ma kanu, duk inda suka samu kansu a duniya, wato an yi akuzu bi zalika, su yi riko da ganin wata ba wai da sanarwan kowa ba, su yi riko da me, da ganin wata. Wa ya'tamidu, kuma su yi dogaro da ganin wata akan daukan azumi da kuma shan ruwa. Wala yajuzu lahu an yukazzibu sikata fi ru'yatil hilal, kuma baya halatta su ƙaryata waɗanda suke masu gaskiya amintattu akan ganin wata, bai halatta ba. Inji Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Bas bi anna al-marsad al-fulani za'ama kaza, ko a'a na'uran wani da yake duba abu mai nisa ya ce ai ba za a ga watan nan yau ba,
abi annal marasid al ukra za amar kaza ko kuma ana urorin suwa ne yace kaza min ba da yace bai halatta ba wa kad jama wa kad sabaka al jami' al muallim muallim alladhi la yandiku an al hawa duk wadannan na urorin da tunanin abuwani abuwani wanda ya riga su ya riga su shine wa wanda baya fadin magana da san zuciya shine annabi muhammad in huwa illa wahyi yuha ba abin da yake bi sai wahayi daga Allah to annabin nan kan yaba duniya fa wada'a lil muslimina qawaidan wadhiha ya riga ya sanya muslimi ka'idoji bayyanannu ya arifu bihal alim wal jahil wal adari wal badawi wal asib wa ghairihi wanda da wannan ne malami jahili dan binni dan kauye masanin lissafin da wanda ma bai sani ba za su gane shigan wata wa qala alayhi salatu wa salam annabi yace sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi magana ta kare ku dauki azumi in an ga wata kuma ku sha ruwa in an ga wata fa in gumma alaykum fa akmilu al-idda 30 mun karanta wannan hadisi wa fi lafazin fa sumu 30 in girgije ya rufe maku son baku ga wata ba ku yi azumi 30 kaga kenan cika azumi 30 sharadin shi ne girgije ya hana ganin wata ina fata an gane ba sharadin shi ne wani bai sanar ba ba sharadin bane amma a musulunci sharadin shi ne ya zama ba a ga watan ba daga bakin wa as-sadiqul mazduqul ladhi la yadiku anil hawa yace in dai girgije ya rufe muku sama ba ku ga wata ba to shikenan ku cika azumi 30 a wata ruwaya faqdiru lahu a wata ruwaya sai annabi yace ku kuntatawa wa wannan wata din shine ma'anan faqdiru lahu ay fa admilu iddata sha'ban 30 ku yi azumin sha'ban kwana 30 in kun yi kwana 30 shikenan wa qala alayhi salatu wassalam bin ba yace kuma ku tuna annabi sallallahu alaihi wasallama fa yace la tasumu hatta taraw al hilal aw tukmilu al idda wala tabduru hatta taraw al hilal aw tukmilu al idda kar ku dauki azumi sai kun ga wata jama'a akwai inda aka ce sai wani yace wallahi billahi al azim wanda ya ga wata yake daukan azumi ya saba wa Allah da manzo kuma wanda ya saba wa Allah da manzo duk wanda kai wa biyayya bayan ka saba wa Allah da manzo biyayyan ka ba zai maka amfani ba in dai a addini ne kowaye shi don annabi formulan da ya bamu kenan ya zo daga Abdurrahman ibn Khattab Abdurrahman ibn Zaid ibn Khattab na karanta wannan hadisin ya karanta mana abinda annabi sallallahu alaihi wasallama yace ba bukatan dawa unzur ya aki al-mukrim ya kai dan uwana mai daraja ka duba lam yuhilla an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ashabahu bi ithbati ash-shuhuri ila al-hisab manna Allah bai saukar da sahabbansa bai ajiye sahabbansa amma ajiya na tabbatar da ganin wata zuwa ga lissafi na masu taurari ba bal ahalakum ila amrin mushahidun ya saukar da su ne a matabbata da kowa zai iya shaidawa yarahun nasu fis sama'i shine watan da mutane za su gani a sama wa inna adamu ru'ya in kuma ba a gani ba saboda lalura na girgije ko wani wannan amarahum bi ikmalil idda sai umace su su cika kwanakin ya kai 30 wa kar ajma'a salaful umma min as-sahabati wa atba'ihim bi ihsanin min ahli al-ilmi hakika magabatan wannan al'umma tun daga sahabbai da mabiyansu bisa kyautatawa daga ma'abuta ilimi sun yi ijma'in cewa al-mu'tabirina ala dhalika wadanda ake iya lura a yadda da maganar su akan wannan sun yi ijma'in cewa fala yajuzu li ahadin an yahujja ala ibdalir ru'ya bi mujarrad da'awa ashabil marasid baya halatta masu na'urori na kallon nesa su zo ce maka ba za a ga wata ba mutane kuma sun ga wata a garuruwa ka zo ka ce ai an ce ba za a gani ba suka ce malamai sun yi ijma'i ba a hakan ganin shi ne tabbas ba maganan masu na'ura ba au
بعد مكالفة الرؤيا لحسابهم كوكو متين يتي حبا ينزا انتي انغا وطا يو نيبا قوانا يسيرين دا تقوص كو يو نيبا قوانا يسيرين دا تلبايا كما انغا وطا كما لا يجوز لآهد أن يشتري إلي صحة الرؤيا أن توافق ما يقوله أصحاب المراسل بايا هلتا كما كتيا مصنع أولوري نغن النيسا مصنع كذا كذا سيسنجي موافق علي كافن ذاك يدد غني وطا لأن ذلك تشريع في الدين بما لم يأذن به الله دنين حقا كما موات شرعا تا الدين نيوان دبا أمنن الله أكي ولأن ذلك تكيد لما أطلقه الله ورسوله كما ين حقا كما كنجي ني ga abin da Allah da manzo suka sako shi kai tsaye in an ga wata dauke azumi sai ka ce sai inna urori sun tabbatar wace hujja kake da ita kai wa annabi wannan kai kana da ikon kai masa wannan kai di kana da ikon kai wa Allah wannan kai di wa atiradan ala sahibi shari'ati alladhi la yandiku anil hawa kuma wanda ya kawo wannan kaida kaman yayi fito na fito ne ga annabi wa taklifun nas bima la ya'rifuhu kuma kaman ya dora mutane ne abinda ba su san shi ba illa nafarun kalilun minan nas sai ɗan kadan daga cikin mutane unzur aki almukrim dan wani mai daraja ka duba wannan magana duka da muke karantawa la jarama babu makawa annahu la ahsana wala akmalu min hukmillah babu hukunci mafi kyau babu hukunci mafi cika kamar hukuncin Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam da hukuncin manzon Allah babu abin da ya kai su cika da kyawu fi shay'in a cikin dukkan abubuwa kama kala subhanahu dan haka ma Allah yake cewa afa hukumul jahiliyyati yabgun wa man ahsana min Allahi hukuman liqaumin yuqinun shi idan kun kiyarda da abin da annabi yace ku yi kun kiyarda da abin da Allah yace ku yi duk hukuncin da kuka dauka ko nawaye hukuncin jahiliyya ce Allah yace babu wanda ya kai Allah sanin hukunci amma ga masu yakini masu sakankan cewa saboda haka shari'ar Allah shine ana daukan azumi da ganin wata ko da cikan kwana 30 ba wai sai wani ya yarda ba in an ga wata tabbataccen wanda kai yarda da shi ya ga wata mutum biyu musulmi ba ka da sauran uzurin cewa sai ka jira wani ya baka umarni wallahi ba ka da shi amma fa a manazarta ta shari'a dan haka sai bin baz yake cewa fa nasihati li jami'il muslimina wa li jami'il ulama'i wal umara no wannan ne na rubuta ba anan ya kamata ya zo ba dan haka Allah mai girma ya daukaka yana gaya mana kada mu saba wa umannin annabi domin kuwa idan fa nasihati li jami'il muslimina wa li jami'il ulama'i wal umara wal muluk was salatin nasihata ga dukkan musulmi maluma jagorori sarakuna bi wajahin akassu musamman sarakuna an yattaqullaha to suji tsoron Allah wa an yahdaru mukhalafati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saki yayi saba wa annabi dan karfin mulki wa tashri'i linnazi bima lam ya'zan bihi Allah su saur saki yayi shar'ata mutane abinda ba umannin Allah akai wa karkala Allahu azza wa jalla Allah yana cewa am lahum shuraka'un shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah shin za mu samu wasu ne kuma wanda za mu yi tarayya da su da ubangijinmu su ba mu doka wanda ba izinin Allah kai Allah ya ce faman shahida minkum shahara me falyasumhu annabi ya ce sumu li ru'yatihi ya sake cewa fala tasumu hatta tarawhu aka zo aka ga wata bolobolo sai tun muka ce ba za mu nace akan ayi azumin ba sai abinda wani ya ce dan Allah bai zama shari'a kan shari'a Allah ba kafin mu ce mun yi da'a ma wani bai ce a dauki azumi ba dan haka ba za a dauka ba mun fa ajiye hadisin annabi ne da yake an ga wata a dauka mun fa ajiye ayan alqur'ani ne da Allah ya ce faman shahida minkum shahara me falyasum to ina amfanin biyayya ma shugabanka a lokacin da ka saba wa Allah da manzo saboda haka kenan a sai wajibi ne mu fahimci wannan kuma Allah ya ce kula di wallahi wa ibur rasul sai ce fa in tawallaw fa innama alaihi ma humila wa alaikum me ma humiltum wa in tudihu me tahtadu in kun yi biyayya ga annabi da ya ce sumu li ru'yatihi to kun shiryu
idan kun yi bayawa annabi da yace fala tasumu hatta tarawu kun shiryu, amma idan kun ki biyayya wa ma'alar rasul illa al balagul mubin, manzon Allah ya riga ya sada sako tuni, kuma Allah ya ce wa iqullaha war rasul la'allakum turhamun, mu yi biyayya wa Allah, mu yi biyayya wa manzon Allah da wannan ne za mu samu rahama daga Ubangiji. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna da'arsa ba kamar da'an shugaba bane akwai bambanci, Allah ma ya nuna da'arsa ba kamar da'an shugaba bane akwai bambanci, don kuwa la yakunu da'atul umara da'atan istiklaliya bal da'atuhum muqayyad wa mundarijin fi da'ati llahi wa rasulihi, da'an shugabanni yana da kaidi la yuta'u fil ma'siyah, ko da yau shugaba biya akan sabon Allah la da'ata li makhluqin bima fi ma'siyatil khaliqi, dabo da ka da'asu muqayyad ne bi an yakuna fil ma'ruf, dole ya zamo da'an bai saba wa shari'a ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Imam al-Bukhari ruwayan Abu Hurairah yake cewa kullu ummati yadkhuluna al-janna illa man aba, duk zama shiga aljanna sai wanda ya ce ba ya so. Sahabai suka ce wa man ya aba, wa zai ki kuwa, kala yace mana da'ani dakkal aljanna wa man asani faqad aba, wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, wanda ya saba mu ya ki shiga aljanna. Saboda haka waɗanda suke saba wa annabi akan daukan azumi su ji tsoron Allah. Muna kira ga manyan jagororin mu sarakunan mu, ku taimaki kanku ku bi addinin Allah yadda yake, in an ga wata no selfish interest, ku sanar press release ba hujja bace ta jinkirta sanar da ganin wata, babu wani dalili da za a ce in wata ba a zo an faɗa tun karfe 9 ba, kafin karfe 9 za mu zo ga wannan maganar, babu nasi akan wannan, babu nasi. Saboda haka kun ji kenan yadda ake tabbatar da ganin wata. Sai fasali na biyu, alhaqqu fi ma'anal hadis asawmu yawma yasumun nas, to me ake nufi da wannan hadisi da annabi ya ce azumi ranar da mutane ke azumi, sannan kuma shan ruwa ranar da mutane suke shan ruwa, shin wannan yana nufin a ajiye hadisin in an ga wata dauki azumi kenan, ko ka ga wata ko kun ga wata ko jama'a ta ga wata sai a ce ah kar ku ce yaya ce sai ranar da mutane suka dauka. To in haka ne, me hikimar cewa su muli ru'yatihi, me hikimar cewa wa aqdiru li ru'yatihi, alhali kuma su muli li ru'yatihi wa aqdiru li ru'yatihi in karfi ne a ilimin hadisi, ya nanninka a sawmu yawma yasumun nasu fiye da sau dubu, in karfi ne dan a sawmu yawma yasumun nas bai zo a sahihaini ba. Abu Isa Tirmidhi ma da ya fara ruwaito hadisin ya ce garibun ne, amma malamai da suka zo suka bi diddigin hadisin sun ce ya inganta, mu ma mun yadda ya inganta, amma duk da haka ingancin sa bai kai hadisin da ke Buhari da Muslim ba. To ku kaddara ma za su yi karo ne da sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, mu kaddara za su yi karo, wanne ya fi karfi, wanda ya zo a Buhari da Muslim ya fi wanda ya zo a sunan na Abu Isa Tirmidhi, haka ne ko ba haka ba? To ka kaddara ma karo suka yi, to sumu li ru'yatihi ya fi as-sawmu yawma yasumun nasu karfi a ilimin hadisi, to balle ma hankalinka ya kwanta ba sai karo ba, illa malamai suna amfani da ra'ayinsu ne don su koya wa sarakuna baya, suka ki su ajiye hadisin a muhallinsa da ya dace. Saboda haka a wannan fasali za mu yi bayani a takaice akan wannan. Wa mimma yasdillu bihi ba'd al-ikwan ala wujubi da'ati amiri aw sultanin aw ra'isi fi bada'i sawmi wa iftarihi hadha al-hadith, daga cikin abinda wasu ƴan uwa ke hujja da shi akan wannan hadisi akan fara azumi ko ajiyewa, wa hum yarawna wujuban mukhalafati an-nass as-sarih, har ma suna ganin ya zama wajibi
kasama wa nasi bayyananni min Allah azza wa jalla daga Allah da Allah yace fa man shahida min kuma shara fal yasumhu suna ganin ka aji wa nabihi alayhi salatu wassalam suna gani ya zama wajibi kasama wa nasi bayyananni da yazo daga annabi dake cewa idza ra'aytumuhu fasumu in kun ga wata ku dauki azumi wa idza ra'aytumuhu fa abdilu in kun ga wata ku ajiye sai su ce maka duk wannan ganin watan ba zai aiki ba sai kawai ranar da mutane suka dauka sai ranar da me mutane suka dauka sun fifita hadisin as-sawmu yawma yasumun nas wanda yake cikin sunan akan abin da yazo daga Buhari da Muslim da sauran sunan wannan wani irin yi ne wannan watasma'uhum yaqulun yahrumu as-sawma ala kulli muslim balagahu al-kabar ar-ru'ya sai kaje su suna cewa ya haramta mutun yayi azumi ko da labarin ganin wata ya zo masa min man yasbihi daga wanda yayi darasu ma ma kasru komi yawan su illa an ya'mura as-sultana sai in sarki ya bada umarni wal hal kadara jama'atun mustafidatun al-hilal fi kaseerin min al-qura wal-mudun alhali kuma jama'a masu dimbin yawa sun riga sun ga wata a birane sun ga wata a kauyuka kai wahawalu iblaga sultan sun mai kokari su isar da sarakuna wannan labari a wani lokaci fayjibuhum sultan aw man yanubu an wani lokaci sai sarakunan nasu ko waɗanda suke wakiltan sarakunan su amsa da cewa inna majalisas sultan kad qadahu al-amra bi Allah sama illa ba da gadan sai a ce ai majalisa ta riga ta yanke cewa ba azumi sai gobe jama'a azumin na majalisa ne sai a ce maka sai jibi ba azumi an riga an fitar da takarda to wannan takarda mu ba mu gane daga ina yake ba wama zalika yu'ayyiduhum ba'd al-ulama ala mukhalafatihi alayhi salatu wassalam duk da haka kuma wai sai kaga malami wanda inda dan uwansa almajiri ne ba wata magana zai zo yana tukun ban baki yace ko za a kashe shi akan sunnar annabi ba zai bari ba Allah ya sauke sai kaga irin waɗannan malaman wai suna karfafa su ala mukhalafatihi alayhi salatu wassalam wadan asaba wa annabi sallallahu alaihi wasallama mustadillina bil hadith al mazkur suna hujja da wannan hadisin as-sawmu yawma yasumun nas wal hal innal hadith laysa mukhalifan wala mu'aridan li qawlihi sallallahu alaihi wasallam to na gaya muku hadisin ma bai saba wa fadin annabi da yace idza ra'aytumuhu fasumu ba bai saba wa fadin annabi da yace idza ra'aytumuhu fa afdiru ba ko kadan ba sabani a tsakani to in an kaddara sun saba to wanda yafi zama wajibi mu rike shine idza ra'aytumuhu fasumu dan yafi karfi a hujja bal al murad minhu huwa kama qala al imam al khitabi fi ma'alim al sunan a cikin ma'alim al sunan imam al khitabi juz'i na uku shafi na 213 yana cewa ma'na al hadith abinda ake nufi da wannan hadisi shine annal qada'a mawdu'un an an nas in an samu kuskuren ganin wata in an samu me kuskure na ganin wata ba wai an gani ku ki ganin ba in an samu kuskuren ganin wata to an dauke ma mutane laifin wannan kuskure din fi ma kana sabiluhu al ijtihad domin ijtihadi akai ba a gani ba falau anna qauman ijtahadu falam yarahu al hilala yace inda mutane za su iya kokarin su sai ya zama musu ga watan ba illa ba da 30 sai ba sun yi kwana 30 sai suka ga wata falam yudru ba su kuma sha ruwa ba hatta istawfahu al adad sai da suka cika kwanakin sun masabata inda hun anna shahara kana 29 sun yi azumi 30 cifcifa sai daga baya ya tabbata gare su ai watan nan kwana 29 ba 30 ba bisa me bisa kuskure kaga ba su ga wata ba basu yi me ba basu ga wata ba ba wai a ga wata ku zo kuna hujja da wannan hadisin ba basu ga watan ba sai bayan kwana sai bayan sun yi azumi sai yace to tunda bai zaka kure ne fa inna sawmahum wa fidrahum madin fala shay'a alaihim min wudhrin to ba su da laifin komai azumin su da shan ruwan su yayi
aw adaptin ko kuma ba su da wani aibi ne wa kadhalika fil hajj to haka nan hukuncin yake a aikin hajji idza aqta'u yawma arfata sun kuskurewa lissafin ranan arfa kuskurewa ba wai an gani an kibi ba fa innahu laysa alayhi i'adatu babu laifi ba sai sun saki arfa ba wa yajzihum adhahum kadhalik layyata suka yi ta ishe su wa innama hadha takfifun min allahi subhanahu wannan saukakewa ne daga ubangiji wa rifqun bi ibadatihi tawsasawa ne ga ibadatihi ga bayansa walau kullifu idha aqdahu al adada an yu'idu wata kila da an ce in mun kuskure sai mun maimaita lam yamanu an yuqdiu saniyan wala salisan wala rabi'an to da zamu na uku na biyu ma ba za mu iya mantuwa daga kuskure ba na uku ma muna iya yin kuskure na hudu ma muna iya yin kuskure sai aka ce to shikenan tunda mun yi akan kuskure as-sawmu yawma yasumun nas to ina alakar wannan da hana mutane daukan azumi bayan ganin wata to Allah ya kare mu fa in kana fa innama kana sabilu huwa al-ijtihad kana al-qada'u ghayru ma'munin fi duk abin da yake da ijtihadi za a yi to ba za a cin amintu daga kuskure ba tunda ba nasi bane to wannan shine a sike nan to shi kuma wancan nasi ai ba a magana cewa kuma ka fashi ka zo fagen ijtihadi so wannan ma'anar hadisin kenan kala al-imam ash-shawkani fi nail al-awtar imam ash-shawkani ne yazo bayani akan wannan hadisi a cikin littafin sa mai suna nail al-awtari yace wal hadisu sani hasanahu at-tirmidhi wa sakata anhu abu daud wannan hadisin kenan asamu yamu yasumun nas yace رجال اسناده ثقات دد سنا ده انغانشي قال الترمذي سيتي ابو عيسى الترمذي yana cewa wa fassara ba'du ahli al-ilmi hadha al-hadith fa qala sayati wasu ma'abuta ilmi sun fassara wannan hadisi suka ce innamal ma'ana hadha al-thaw anna as-sawma wal fidru ma'a al-jama'a wa udhmi an-nas awani ruwaya wa idhmi an-nas wato da daukan azumi da shan ruwa ayi tare da jama'a da mafi rinjaye mutane wa qala al-qatabi fi ma'na al-hadith Imam al-Qatabi yake cewa innal qada'a marfu'un 'anil nas fima kana sabiluhu al-ijtihad kuskure dai an dauke daga mutane ga abinda hanyarsa ta hanyar ijtihadi ake yi kunyi ku ga wata ba ku gani ba ai kaga ijtihadi sai wasu suka ce yau fa lissafin nan kwana 30 ne daidai to ba kwana 31 a watan Ramadan a watan musulunci ko suka ce in kwana 29 ne ba ijtihadi bane wannan saboda me yake wannan ijtihadi ba a ga wata a sama ba to shikenan sai imam abunnan nailul awtar imam ash-shawkani yace to abunda malamai suka ce kenan in dai ta hanyar ijtihadi amma idan an ga wata ai ba magana ijtihadi yace falau anna qauman ijtahadu falam yarawul hilala ba ni nake fadi ba yace inda mutane sun yi iya kokarin su basu ga watan ba illa ba'da 30 sai bayan kwana 30 falam yaduru hatta yastawfa wal adad kuma ba sharuwa ba sai suka yi azumi 30 sun masabata inda hum sai ta fata gare su anna shahara kana 29 watan nan kwana 29 ne ba 30 ba fa inna sawmahum wa fidrahum madin wala shay alaihim min wudhrin aw aibin to da azumin su da ainihin wato shan ruwan su ya karbu ba su da wani abu a kansu na kuskure na zunubi da za a kama su da shi kuma babu wani abu da za a aibanta su da shi saboda haka sai imam ash-shawkani ya ce na'am sai imam ash-shawkani yace to ba su da wani laifi saboda me wa kadhalika fil hajj idza aqdau yawma arfata hakan nan inda za su kuskure wa arfa ranan aikin haji a ranan arfa aikin haji laysa alaihi ada ba za su maimaita ba don sun kuskure wa kala ghayruhu fihi al ishara ila anna yawma ash-shakk la yusam ihtiyadan wannan ya nuna kenan duk ranan da ake kokonto ba azumi wa innama yasumu yawma yasumun nas zaka yi azumi ne ranan da mutane suke azumi in ba a ga wata ba in ba a yi me ba in ba a ga wata ba
فيه الرد على من يقول إن من عرف طلوع القمر بتقدير حساب المنازل جاز له أن يصوم به ويفطر دون من لم يعلم yace to wannan raddi ne ga wanda yake cewa wanda yake da ilimin taurari da sanin masaukan wata zai iya azumi da wannan lissafi amma wanda bai da ilimin wannan kariyayi wakila inna shahidal wahida idza ra'al hilal imamu shaukani yace kuma an ce mutum guda sheda daya idan Allah ya bashi iko ya ga wata walam yahkumul qadi bi shahadatihi kuma alkali bai yadda sheda sa ba annan hula yakunu hadha sawman wannan ba azumi bane lahu gare shi kama lam yakul lin nas kama yadda mutane ba za su yi azumin ba zakara hadhihi al aqwal al munziri fi muktasar al sunan wa kadhaba ila al aqil mujtahid bin al hasan al shaybani qala innahu yata'ayyanu ala al munfarid bi ru'yati hilal al shahri hukuma al nas fi sawmi wal hajj wa in kala fa mata yakkanu ko suka ce a ya zama wajibi ga mutum daya idan ya ga wata shi daya fa rajulun munfaridun in ya ga wata shi kadai to yabi hukuncin mutane wajen daukan azumi da shan ruwa da kuma aikin haji koda abin da yabi din ya saba wa kininsa tunda Allah bai kaddari wani ya gani tare da shi ba waru ya misal zalika na da'in wal hasan wa kilafu wal kilafu fi zalika lil jumhur amma jumhurin malamai sun saba ma wannan fa kan ya ta'ayyana alaihi hukumu nafsihi bima tayakkanu suka ce a in ya ga wata ya azumi tunda da ya tabbatar وفسروا الحديث بمثل ما ذكر الكتابي سوك فسر الصوم يوم يصوم الناس ده ايرن فسر امام الكتابي وقيل في معنى الحديث انه اخبار بان الناس يتحزبون احزابا وسوك تي ابن ده النبي wannan hadisi da mutane ne suke yankuwa kungiya kungiya wayukalifuna adayin nabi sai su saba wa shari'ar manzon Allah kaga an kawo hadisin ne dan amai da mutane kan shari'ar wa annabi yanzu kuma ana hujja da hadisin asaba wa shiriyarwa manzon Allah din fadaifatun ta'amul bil hisab wasu su yi amfani da lissafi na watanni na falaki wa alaihi ummatun minan nas har ana samun wata jama'a daga mutane wadaifatun yakaddimuna sawma wal wuquf bi arfa wasu kuma su fara yin azumi kafin ranar azumin su je arfa kafin ranar arfa din waja'alu zalika shi'aran suka maina wannan shine alamar su ma kaman batiniya وبكي الهدي النبوي الفرقة التي لا تزال ظاهرة على الحق تو wanda suka tsaya akan shiriyar annabi sune jama'ar da basu gushe ba suna kan gaskiyar abinda annabi ya karanta fa hiya al muradatu bi lafazin nas bil hadith sune ake nufi da wannan annasu a cikin hadisin wa hiya sawadul a'zam sune jama'a masu yawa da ake nufi walau kanat kalilatul adadi koda ba su da yawa koda me koda ba su da yawa su dai ake nufi ase ba wai ana nufin mutum 100,000 ko miliyan daya ba a kalilatul adad wadanda suka tsaya kan hakikanin karantarwa annabi to su ake nufi haka imamu shaykwani ya fadi a cikin dalil al-wadar juz'i na 3 shafi na 369 fa'idatun qala al-imam al-muwakki rahimahullah fil mughni imam al-muwakki yana cewa a cikin litafin zan mughni juz'i na 4 shafi na 325 ما مجلس واذا مدى من شعبان 29 يوما طلب الهلال اذا وتا يكاي وتن شعبان يكاي كوانا 29 متانه سي نيمي غانن وتا فان كانت السماء مصيحه لم يصوم ذلك اليوم اذا سما لافيه تكلو با جرجيجه با كومي سنن كون بس غا وتا با تو بلا سوكي ازمي با وجملة ذلك أنه يستحب للناس تراء الهلال ليلة الثلاثين من شعبان وتلقه ليتحادوا بذلك صيامهم أبنى كنبي متاني أنا سن سيكو كان نيمان غنم وطا واتو لاننا كي قوانات لاتين غوطا شعبان كو الله دي ساس غني دان سيكو كان سيكي أدمين سأكل لوكا تندي كماتا فإذا رأوه وجب عليهم الصيام إجماعا to in sun gani wajibi ne su yi azumi ijma'in malamai bayan sarkin ku ya sanar dole in yace ba zai sanar ba kuma an gani fa to ijma'in malamai ku yi azumi wa illam yarahu in ko ba su gani ba wa kanat as-sama'u musiha kuma ga sama filla filla babu wani girgije lam yakul lahum siyamu zalika al-yawm to ba za su yi azumi a wannan ranar ba illa an yi wafika sauman kanu ya sumuna sai dai in ya kasance ranar Monday ne kuma dama kana azumin litinin
misal man adatuhu sawmi yawmin wa iftari yawmin, kamar mutumin da yake yau ya azumi gobe ya sha. Aw sawmi yawmil kamis, ko wanda yake azumin ranar alhamis to shi zai iya yin azumin sa akan wannan. Aw sawmi yawmin akhir min ash-shahr, ko kuma wanda yake zaben wasu rana ko ya azumi a wata. Wa shufi zalika idza wafaqa sawmuhu, to wannan in ya dace da azumin ka ba laifi. Aw man sama qawla zalika bi ayyamin fala basa bi sawmihi lima rawa abu huraira an nabi sallallahu alaihi wasallama qala, dan annabi ya ce la yatakaddamanna ahadukum ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn illa an yakuna rajulun yasumu siyaman falyasum, kar wanda ya riga yi ramadana da azumi na yini dai ko kwana biyu, sai dai wanda ya kasance dama yana azumin wata rana to wannan yana iya yi abin sa. To kun ga duk wannan yana nuna mana cewa kenan a sai ganin watan nan shine wajibi, kuma cika kwana 30 shine wajibi. Amma mutun yazo ya kiyarda da waɗannan, yazo yana cewa a'a asawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yafṭiru an-nas, wannan ba addini bane. Fa inna ma'ana asawmu yawma yasumu an-nas, wato ma'ana asawmu yawma yasumu an-nas kala ba'duhum anna asawma wal fitru ma'al jama'a. Wa an ahmad riwayatu salisa la yajibu sawmuhu wa la yajzuhu an ramadana in samahu, idan mutun ya azumi ranan shakka azumin sa bai isa ba, kuma ba zai wadatar da shi daga ramadana ba koda yayi wannan azumi din, dole sai me, sai ramadanan ya zo. Idan bai bari ramadanan ya zo bai gaggawai azumi to bai da azumi. To sai kuma darasi na gaba wato kala sahabuna fa idza shahida adalani yawma 30 min ramadana qabla zawali bi ru'yati alhilal, idan adalai biyu suka ga wata ranar kwana 30 ga watan ramadana kafin karfe 12 na rana suka sheda an ga wata bil lailatin madiya, a daren da ya gabata wajaba alfidru, to dole ne a ajiye azumi a lokacin. Misali a ce yau muna da azumi, yau azumin mu na 30 kenan ko, sai ga wasu mutane tun karfe 11:30 na rana suka ce mun ga wata hajiya, mun ga wata me jiya, wajaba alfidru to mu ajiye azumi. Abinda aka ce kenan mu ajiye azumi, to ina wanda aka ce karfe 8 an kira ya ce an makara? Wajibi ne a ajiye azumi. To Allah ka taimake mu. Saboda haka sai a ajiye azumi sai a sha ruwa. Fa in bakiya min alwaqti qabla zawali ma yumkinu jam'un nasi wa salati fihi sallu, idan Allah ya taimake ku lokacin rana ba ta riga ta tafi ba, za ku iya kiran mutane ku hada su a je a yi sallar Idi. To shikenan ku kira su a je a yi sallar Idi. Wa kanat ada'an bila khilafin, kuma kun yi sun yi sallah akan lokacin da ya kamata. Kala fil mughni li ibn Qudama, ibn Qudama a wajen fassara asawmi yawma yasumu an-nas sai yace mas'alatun halatuna manzali lil hilali gaimun aw qatrun, matsala ce idan girgije ko wata kura a sama ta sha makance tsakanin mutane da ganin wata, to sai su yi aiki da me, asawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yafṭiru an-nas, inji ibn Qudama a cikin littafin sa al-Mughni, ko muguna li ibn Qudama. Sai ce a lokacin za su yi aiki da wannan hadisi. Kultu wa zalika idza lam tasbutu ar-ru'ya ru'yatu al-hilal min adalaini fa aksara, wannan yana wajaba ne a lokacin da ganin watan bai tabbata daga mutane biyu ba ko fiye da haka. Walidhalika bawwaba al-ulama al-hadisi wal fiqhi inda irada hadha al-hadisi bima nassahu, shi yasa malamai na hadisi da malaman fiqhu in za su yi babi da za su kawo wannan hadisi din sai su rika cewa mas'alatu haladuna manzaril hilali gaimun aw qatrun, ga wata matsala idan girgije ko kura ya sha makance aka kasa ganin wata, to yaya za a yi? Kowa ya je ya aiki da ra'ayin kansa? A'a, asawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yafṭiru an-nas. Ya za mu yi jama'a, muna ganin watan nan yau
30 ne ba mu ga wata ba ya za a yi a ce kowa ya je gidansa wanda ya ga zai yi sallah gobe wanda ya ga zai yi waye a'a ba zai haka ba anan sai a ce as-sawmu yawmun sumun nas to jama'a mabirin jaye me muka dauka gobe mu dauki azumi mu cika 30 jibi mu sha ruwa to kai ma sai ka bi su tunda ba a gani ba ai shi yasa suke yin babi suke cewa idza aqta al-qaumul hilal والقوم يقطعون الهلال وغير ذلك هكا suke tabani akan wannan hadisi walam ara adam minhu arada hadha alhadis arada hadisa idha ra'aytumuhu fasumu ni dai ban ga wani cikin malamai da ya karo da wannan hadisi da wancan ba ya hada suka yi karo ban gani ba wani ya ce idha ra'aytumuhu fasumu wa idha ra'aytumuhu fa'abdiru ko kuma sumu li ru'yatihi وابدلوا لرؤيته كوكما فلا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تدروا حتى تروا الهلال وانه انغانتتون حديثي بانغا واني واندا يچه سن يي مؤارده ده حديثي الصوم يوم يصوم الناس با باب داي daga cikin malamai da haka باب داي daga cikin malamai da haka بل جعلوا كل حديث في موضعه الله يكو به كوونن سو يا اجي كووني حديثي ابغيران سنه wanda ya dace da shi wa huwa anna thawma ramadana yazbutu bi ru'yatil adalaini lil wato azumin watan ramadan yana tabbata ne da ganin wata ga adalai guda biyu lil ahadisi sabika saboda hadisi da muka ambata sannan kuma suka ce wa idha kana fis sama'i gaimun idan akwai girgije a sama au qatrun ko kura wa hala duna duna manzilil hilal manzilil hilal sai ya sha makance ba iya ganin wata ba wala yukalifu ahadun fiha aljamaa to anan kar wanda ya saba wa jamaa fa yasumu wahdahu ya azmi shi kade bal alwajibu alaihi an yasuma ma aljamaa anan lokacin ya zama dole ka bi ra'ayin jamaa ku yi azmi tare da su wa izmin nas da mafi yawan jamaa wa hada huwa almurad bi qawlihi as-sawm yawma yasumun nas wannan shine abinda ake nufi da ma'anan hadisin nan cewa azumi ranan da mutane ke yi ba wai a bar hadisi ingantacce bayan an ga wata tabbatacce a ce as-sawmu yawmay sumun nas ba ku kuke shar'ata wa Allah doka Allah ya ce ga yadda za yi annabi ya ce ga yadda za ku yi ku as-sawmu yawmay sumun nas huwa nas suwa ya su huwa zai saboda haka ba haka ake nufi ba fala shakka innahu min al-ajaib kai yana daga cikin abun mamaki itlaqu ba'd al-ulama yadda wasu malamai ke budan baki su fada me annahaya an sawmi ramadan har suke hana mutane yin azumin wata ramadana ba'da subuti shahri bayan wata ya tabbata za'imina anna zalika min da'ati ulil amri wai suna rayuwa cewa wannan shi da da'awa shugabanni allazi amara Allahu bihi ibadahu wanda Allah ya bada bayi umanni da cewa su yi da'awa shugabanni wai wai shine da'a gafilina an kaulin rasul la da'ata li makalukin fi ma'siyatil khaliq sun manta fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ba a biyayya ma kowa a cikin sabon Allah wa anna da'ata Allahi wa da'ata rasulihi kuma sun manta cewa da'ar Allah da na manzo muqaddamun ala da'ati kulli ahadin ka'inan man kana shi ake gabatarwa akan da'an kowa a duniya kowa yi wa inni ad'uhum ila ida'il haqqi bi dalilihi ne ina kira ga wadannan malamai su daure su bayyana da gaskiya da hujjata wa annahu kuma su san cewa la da'ata li ahadin ka'inan man kana ba a biyayya ma kowa kowa ne ne mutumin kowa fi ma'siyatil khaliqi wajen saba wa mahalici wa ma'siyati rasulihi alayhi salam ba a biya wa kowa wajen saba wa manzon Allah li kauli man la yadiku anil hawa sallallahu alaihi wasallam dan kuwa annabi ya fadi la da'ata li makalukin fi ma'siyatil khaliq wa mimma yastadilluna bihi aidan kauli shaykh al-islam ibn taymiya sannan kuma bayan wannan suka dauko magana ibn taymiya a cikin majmu'u fatawa nashi sai ce to ai ga abin da ibn taymiya ya fadi wahada nasu kalamihi bari mu karanta maganar sai mu dan dakata mu huta ga abinda shaykhul islam ibn taymiya ya fadi a cikin majmu'u fatawa nashi kila yace ma yathbutu min al-hukmi la yaktalifu al-hal fihi
بين الذي يتم به في رؤية الهلال مجتهدا مصيبا كان أو مقطئا يتي أبن إيكي تبتا أهو كنشي بايا سابعوا واتو آل ينا ينسى بايا سابعوا سكان واند أكي كوي دي شواجر غنم واتا مجتهدا متكتكو قدن سيكي مصيبا كان أو مقطئا كويا دي دي كويا كسكولي تو أبيشي أو مفردا كوكما ياي سكتي ما أبيشي فإنه إذا لم يظهر الهلال ويشتهر يتي يدى الأمر يكي متكر دي وطن دي بيينا با متكر وطن بتشهر با بحيث يتحرر الناس فيه متاني سنة كرداني با واني يكي رتبتن أنغني توشيك ينسي أبيشي وكسبت في صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي دن أبن دي سنة أبيشي أحقا don ayatu a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama kale yace fil a'imma dangane da jagorori yusalluna lakum fa in asabu falakum walahum suna maku sallah suna ba ku limanci in sun dace to kun dace su ma sun dace wa in aqtu falakum wa alaihim idan sun yi kuskure ku kun dace su kuma kuskuren su yana kansu fa qadahu wa tafriduhu alaihi la ala al muslimina yace to kuskuren sa da sakacin sa na kansa ku musulmi ba ruwan الذين لم يفردوا ودن بس يسكتي با ولم يقضوا بس يكسكري با وكذلك استدلالهم بقول العلامة الألباني تكونت حجة شيخ ابن تيمية دامي مغانا أكانتا سننكم وزنا حجة دفت الشيخ ناظر الدين الألباني قال الشيخ شيخ ألباني يناتا وإلى أن تجمع الدول الإسلامية على ذلك نينا غنندات كذا جم مسلمي ذاسو هدو akan daukan azumi lokaci guda fa inni ala ala sha'bi kulli dawla ina ganin jama'ar kowace kasa abinda ya kamata an yi su ma ma'a dawlatihi su yi azumi tare da kasar su wala yankasimu ala nafsihi fa yasumu ba'duhum ma'aha wa ba'duhum ma'a ghayriha kasu zo su raba kansu wasu su yi azumi tare da Saudiya wasu su yi tare da Nigeria wasu su yi tare da Niger ma gairiha mimman takaddama siyamuha aw ta'akkara nan saudiya sun gabatar da azumi kafin mu sai wasu suka yi tare da su nan najeriya muka yi da kwana na biyu sai wasu suka yi tare da najeriya niger suka yi kwana na uku sai wasu suka bi niger yace ina ganin bai kamata ya haka ba lima bi zalika min tasyi da'iratul khilaf fi sha'b alwahida saboda haka zai yalwata fagen sabani a yanki guda kama waka bi ba'di dawlil arabiyyati munzu bi sinin kamar yadda ya faru a wasu kasashe wato shekaru masu yawa cikin kasashen larabawa wallahul musta'an Allah ka taimake mu sai ya sake cewa wa ma ra'a alhilala wahdahu ya kawo hadisin da ke cewa wanda ya ga wata shi kadai ai wata ta hadal umwanu aljani imamu jani yana cewa inji albani ittafaqat a'immatu ala anna man afsara alhilala wahdahu an yasuma Imam Jani yace ittifakin malamai na fiqhu shine wanda ya ga wata shi kadan sa ya gani to dole ya dauki azumi fa aqulu sai albani yace a hadha laysa ala itlaqihi yace wannan ba haka yake a sake ba wasu ba su yadda bal fihi tafsilun zakarahu shaykhul islam ibn taymiya fi fatawahu kala fa kala yace ai shaykhul islam ibn taymiya yayi bayanin abinda malamai suka ce a cikin fatawahu a cikin fatawansa yace idza ra'a al-ilaha hilala sawmi wahdahu idan mutun yaga watan azumi shi kadai aw hilala al-fitr wahdahu ko yaga watan shan ruwa shi kadai fa hal alayhi an yasuma bi ru'yati nafsihi aw yiftira bi ru'yati nafsihi shin zai iya daukan azumi ko ya sha ruwa tunda ya gani am la yasumu ko ba zai yi ba wala yiftiru ko ba zai sha ruwa ba illa ma annan sai tare da mutane ala salasati akwalin hiya salasatu ruwayatin an ahmad sai yace to an samu maganganu har kashi uku ruwaya daban-daban har guda uku sun zo daga ahmad bin hanbal summa zakara walladhi yahumuna zikruhu huna minha ma wafaqa alhadith sai albani yace to wanda mu ya shafe mu anan shine wanda ya dace da hadisi din nan wa huwa qawluhu as-salis shine maganar sa na uku da yace as-sawmu yawma yasumun nas wal fitru yawma yafdirun nas yace wa hadha azharu al-aqwali li qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam
yace to mafi inga mafi bayyana magana shine wannan dan annabi ya ce saumukum yawma tasumuna wa fidrukum yawma tafduruna wa adhakum yawma tudaqun rawahu at-tirmidhi wa qala hasanun gharib qala wa fassara ba'du ahli al-ilm hadha al-hadith wa qala innama ma'na hadha as-sawm wal fidru ma'a al-jama'a wa 'ida min nas yace abinda suka ce kenan yin azumi da shan ruwa tare da jama'a da mafi yawan mutane sai nace wa man an aman nazara ila qawli shaykh al-islam yadhharu lahu umurun minha to wannan maganganu da albani ya fada kenan shi ma to idan ka nazarci maganganun shaykh al-islam ibn taymiya da muka fada a baya to abubuwa kamar haka za su bayyana gare ka al-amru al-awwal al-amri na farko qawluhu da yace ma yathbutu min al-hukmi la yaktalifu al-halu fihi bayna alladhi yutammu bihi fi ru'yati al-hilal mujtahidan kun ga yace mujtahidan ba gani ba kenan kun ji daya sai a bangare na biyu kuma sai yace fa innahu idha lam yadhhar al-hilal wa yustahar idan watan bai bayyana ya shahara ba bi haythu yataharra an-nas fihi mutane suna kirdado ne kun ji magana sa ta uku kenan ko to sai magana ta biyu kai ta uku kuma sai yace kad yakunu al-imam alladhi fuwida ilayhi isbatu al-hilal mukassiran tana iya yiwa jagoran da aka jingina masa tabbatar da ganin wata din yana da takaita li raddihi shahadat al-adul sai yake ya dare shedan adalai imma li taksirihi fil bahs ko saboda ya takaita wajen binciken gane gaskiyar abin an adalatihim da kuma binciken gaskiyar su wa imma radda shahadatuhum ko kuma ya ki yadda da shaidar su na ganin wata ne li adawatin bainahu wa bainahum saboda wata kiyayya da take tsakanin shi da su aw gairu zalika ko nun wannan min al asbab allati laysa bi shar'iyyatin daga cikin sabbuba waɗanda ba shari'a ba to albani waɗannan wato shek bin Usaymin waɗannan su ne muhimman abin da ya faɗa kuma suke hujja da su qultu sai nace ibn taymiya sorry قلت ذلك في قولي في القول الاول اما كان سنفرقو يريد الشيخ ان الامام هنا مجتهدا دا ابين ده ياتي مجتهدا يا كوكارين ساكو تو ان كو اجتهادي ني واذا ثبتت الرؤيا فلا مجال للاجتهاد تو ان وتا يا سامو با اكوي مغان اجتهادي كاكا كينان ينزو مو وتا تا تبتا با مغان اجتهادي ميكي با في القول الثاني amma kana sa tabi'i sai ce fa innahu idha lam yadhhar al-hilal wa yashtahar bi haythu yataharra an-nas fi in watan bai bayyana ya shahara ba mutane suna kirdado ne to mu kuwa wa kad zahara al-hilal wa tahara bi baladina wata ya bayyana ya shahara mutun zama da dubu sun gani fa kad ra'ahu fa kad ra'a al-hilal jama'atun jama'a sun ga wata din la yatasawwaru tawaduhum 'ala al-kadhib fi kaseerin min al-mudni wal qura baladina mutane da yawa sun gani wanda baka iya tunanin za su taru su yi ƙarya a cikin birane da kauyuka daban-daban wa qawlus salis magana ta uku kuma sai yace kad yakunu al-imam alladhi fuwida ilayhi isbatu al-hilal mukassiran li raddihi shahadat al-adul ya ki yada da shaidan adalai imma li takasirihi fil bahs an adalatihim ko saboda ya takaita bai bincike akan adalcin su ba wa imma رد شهادته لعداوه بينه وبينه كو yake yadda da shaidarsa saboda yana da gaba da su akwai da zalika min al-asbab ko wani wannan daga cikin sabuba allati laysat bi shar'iyyatin wanda ba shari'a ba qultu sai nace to idza radda shahadatal adul wala da'ata lahu alaina li annahu asa abul qasim in yayi raddi da shaidar adalai ba mutun daya ba ba biyu ba ba uku ba shine adul ko to mu ba za mu masa biyayya ba domin annabi ya ce in mutum biyu suka yi shaida ku dauki azumi to shi ya ki yadda da shaidan adalai to yanzu nashi zamu bi ko na annabi to dan haka in yayi ki yadda da shaidan adalai to mu ba mu ga wani dalili mu yi masa da'a ba dai kenan sannan kuma da yace azbabul lati laysa bi shar'iyya ko kuma yake yadda saboda dalilin da ba shari'a ba sai da ce to fala kalama lana fihi to nan kuma ba mu da magana tunda ba shari'a bane رحم الله شيخنا الباني شيخ الاسلام الله كجيك شيخ الاسلام الله كما سغفر تو انن زامو دان داكتا اهوتا
saboda lokacin sallah da asar ma tayi amma dole ku yi hakuri za mu dawo mu karasa mun ba ci karfin karatun alhamdulillah abinda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana in mun zo insha Allah za mu tashi a fasali na uku mata yajibu da'atul umara'i wa ulatul amr was salatin yaushe ne ya zama dole musulmi yayi biyayya wa shugabanni yayi biyayya wa majibinta al'amura yayi biyayya wa sarakuna yaushe ne biyayyan su ya zama dole akan musulmi sannan kuma daga karshe mu gani shinda biyayyan su da na annabi wanne ne gaba sai mu zo ko mu rufe wannan bayani insha Allah abinda muka yi kuskure Allah ka gafarta mana abinda muka dace kuma Allah ya karama mana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to an ce akwai mai tambaya to baka bari a dawo eh to mun gode